san shi ba. Shi amiru bil ma'ruf mai umarni ne da kyakkyawan aiki, annahi anil munkar mai hani ne zuwa ga mummuna. Shi yasa mai alburda cikin yabon annabi yana cewa nabiyyun al-amirun nahi fala ahadun abarra fi qawlin la minhu wala na'ami. Nabiyuna shi annabin mu amiru shi mai umarni ne cikin umarnin da Allah ya bashi, annahi kuma mai hani ne cikin abin da Allah ya haramta. Fala ahadun abarra fi qawlin la minhu wala na'ami. Babu wani mutum guda daya da ya bi annabi iya faɗin gaskiya, komai ya faɗa daidai ne daga bai gun Allah subhanahu wataala, saboda shi ne Allah ya tsarkake masa zuciyarsa. Annabi Muhammadu in ya ce ne, in ya ce a'a ne. Shi yasa Allah a Qur'ani na cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk annabi ya kawo muku cewa umarni ne daga kuna, ku karba ku yi aiki da shi. Abinda kuma duk ya ce a bari, to lalle ko a bari. Wannan shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya alburda ya gaskiya.